kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu, kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu. to da fara zan sa Allah wanda shi yayo manzo na, shi ya bani damar waka zana yi wa Maulana. Rabbi karo mun hikima domin na kara kwarin gwiwa na mintani na yarje zana bi umarnin manzo na. Ai ruwan zuma ko ma ruwa na zanzan na sani ana tabbas baya kai daɗin manzan mu, kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu. Harun salati Allah gunda faɗa ba mai kaunar mu, sanyo hali da safai masu tsantsar bin manzon mu. Sashi Tijjani wanda ya dora mu turbar manzon mu, sashi Barhama shi muka ɗauka ɗaya maulan mu. Shehu Usmanu Harazimi na san kai ke kai mu Maulana, Maulana gatan mu. Kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu, ya nuru zati sahibu darajati sayyidil malakuti ya babba ya mai jabaruti ya mai hahuti ya mai lahuti mai dadin sauti, kai ne wa baiti ya babban bati ka saka na tsaiti da salatul fati, ni ne ya kamana da mubara garewa a baiti dan soyayyarka da Allah manzo da famu, kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu. Ya abin riko taimaka manzo kula mu, manzo na gatan mu, manzo na kai ne zaɗin mu. Ba mu duk abin nema manzo kai ɗaya ne ke ba mu, duk abin da za mu yi manzo na kai ke ta sarifin mu. Hallar Allah manzo na kai ne wanda ke kai mu, maƙiyanka na san ramar Allah san bai samu. Manya ma yabo manzo taimaka ka karne biyan mu, Kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu, duk wanda bai san manzo tabbas na san zai tabe. Na sani rayuwar ka tun a duniya ya ta zanto gobe, inda ka ki manzon Allah wanda shi Allah ya zabe. To a ranar tabbas zan tabbatar ma kai ka tabe, kai da in ji sunan ka wayo wanda ma in zan bebe, kai da ma a barka cikin al'umma wanda kanka a harbe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, kai ne manzon mu, kai muke yabo manzo dan Amina ne gatan mu. kai kaɗai na zaɓa manzo na wanda zan wayabo. Manzo sha kira da sha ambato wanda Allah ya yabo. Manzo duk abin da ka ce daidai ne ba ka sabo. Manzo soyayyar ka ce san Allah wanda ya yi rabo. Manzo bani ba wanda ya ce shi ba ya yi ma yabo. Manzo ku zo mu je mu yabo manzo na da wanda ran muke yabo. Manzo na fuskar ka da kyalkyali manzo na suturar ka da walwali manzo na gashin ka da kyalli manzo na ba ka sa tozali ka zarce hankali daga nan mai hankali.